zuwa sake zaɓe a jihar Kano. To idan kun ka kokon baran ku ga INEC, idan INEC kuma ta ci gaba da aiwatar da ainihin sanar da sakamako, akwai matsayin da za ku ɗauka? Ai ba na jin INEC za ta ci gaba da kirgawa saboda ita kanta ta san babu zaɓe, saboda ba ma mu wannan mutane ne suka damu yan iska da suka zo. Akwai wani DIG da ya zo ana cewa da shi a fito da busy, wanda shi ne ya zo ya kare duka wannan yan iska a gari, ya ba su dama ƙauyuka a garuruwa aka je aka ta jefa ƙuri'a, wanda a ƙarshe aka kori mutanenmu, wanda na tabbata wannan su kasu kuma zaɓi ba za su so su ci gaba da wannan wani. To ni kira kake da shi ga wato al'umman naku mun goyi bayan jam'iyyar PDP a nan jihar? To za mu nan muna zura ido mu ga abin da hukumar zaɓe za ta yi, kuma muna fata za ta yi adalci.